Kudan Zuma kashi na 3. To ita ma Hajiya Zainab lokaci ɗaya ta ji ya shiga ranta. Jininsu ya haɗu musamman da ya yi daidai da matashin da take nema ido rufe. Wannan ɗinkin shaddar yana kaiwa nawa? Ta ce tana taɓa wani ɗinkin shadda da ta je Adamston. Wannan 30,000 muke yin sa. Kai masha Allah sai na ji ɗinkin naka ma arha kwashe-kwashe. Ta ce cikin fara'a ai Hajiya mu sauki muke yi saboda idan muka saka buri ai ba za a kawo mana ba. Haka ne kuma, to gaskiya ka zama tela na daga yau. Yanzu haka ga kala 3 na kawo atamfa ce da lace sai shadda zaka ɗinka min. Aiko na ji daɗi sosai. Wani irin ɗinki za a yi miki? Ai na baka wuka da nama saboda so nake na gwada ka magani. Yanzu ba na account ɗinka na tura maka advance. Take ya karanto mata bai fi minti 2 ba ya ji alert ya shigo. Yana duba ya ga 100,000. Zaro ido yawa ga wannan idan an gama ɗinki na ga yi mini sai na cika sauran. Za ki ga ɗanki ku Hajiya, zan tsara miki shi, gaskiya na ji daɗin haɗuwa da ke. Aini na fi kama jin daɗin haɗuwar tamu, ta ƙarasa da sakin wani makirin murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa. To bari mu tafi sai na ji ka, ba na nambar ka idan ka gama aikin sai mu magana. Ai Hajiya nambar da na baki ta ofe ita ce nambar tawa, 0 kawai za ki saka a farko, sannan nan da yaushe kike so. Oke to ba matsala, nan da kwana 10 dai haka zuwa sati 2. To an gama ranki ya daɗe. Hajiya na gode fa da kawo mini kwastama, ya ce idon sukan Hajiya Maryam. Ba komai ana tare ai. Sallama suka masa suka fita a shagon, ya bi su da kallo zuciyarsa farin ciki. Bayan fitar su da kamar minti 30 Nabil ya shigo shagon afujajan. Lafiya na ganka kamar mara lafiya? Sai fa tambaya, ina fa lafiya? Magaji aka kama yana ci arfe shi wai ya saci waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magajin yace cikin jimami. Wallahi kam, kuma babban kes ne, dan wayar mai tsada ce. Zai wuya ma ba can zai kwana ba. Amma abu bai daɗi ba. Ka ce ibtila'i ne ya faɗa masa to Allah ya fitar da shi. Amin. Yanzu haka abinci nake son na siya masa a kai masa kuma babu kuɗi a jikina. Na ce bari na zo rinka ko 1,000 ce na karɓa sai a siya a kai masa. Ayya ka rike gurbi. Yanzu na ko minti 30 ba a yi ba da na tura kuɗin ɗaya account ɗina. Ka san su kuɗi ka bar su a hannunka sai su ƙare tas. To kuma na je yin transfer na saka pin ba daidai ba sun rufe. Sun ce sai daga baya za su buɗe mini. Amma ba don haka ba ai da na bada. Magaji mutumin kirki ne ai. Ya ce yana ci gaba da ɗinkinsa. Oke ba komai rayuwa ce, Nabil ya faɗa yana juya ya fice daga shagon a fusace, domin ya san bayarwa ne kawai ba zai ba. Durguwa suke ta yi cikin gidan ta sama har suka gama shigowa. Mai gadi ne a gaba sai ya goje na biye da shi da kuma Sara suka. Kai sai suka durfafi cikin gidan. Mai gadi da ya ji motsi ya leko, kawai sai hango su ya san durfafi cikin gidan. Kai su waya nan, ku dakata, ku tsaya na ce, ya ce yana fitowa. Ba wanda ya bi ta kanshi suka ci gaba da durfafar cikin gidan. Da sauri ya tsaba kamar zai kifa har ya cin musu. Shan gaban su yayi hana su karasa shigar. Na ce ku su waye daga ina kuke? Wani shekin kallo mai yagi ya masa sannan ya juya ya kalli Sara suka masa alama da ido. Mai gadi bai auna ba sai jin saukar abu yayi a kan shi. Wata ƙara ya zabga. Kafin ya farga ya kuma jin saukar abin a tsakiyar kanshi. Ƙara masa a gadon baya da yi ne ya saka shi zubewa wurin cikin azaba ya kasa ihun ma. Tsallake shi suka wuce ciki. Tura kofar suka sai suka ji ta a kulle. Karfi suka saka suna dukan kofar wanda hakan ya farkar da duk 'yan gidan. Kankace mai sun haɗu kaf din su a falo, kowa jikinsa na rawa dan daga jin bugun ba na lafiya bane. Waye nan zai balla mana kofar? Alhaji Mahmud ya yi karfin halin tambaya. Mu ne nan ko ka bude ko mu balla kofar? Cewar goji da gatuwar muryarsa. Alhaji Mahmud ya nufi kofar. Hajiya Khadija ta yi saurin riƙe a Alhaji, kar ka bude don Allah. Ta ce jikinta na rawa. Bari na bude Allah yana tare da mu ai. Ya faɗa yana ci gaba da nufar kofar gabansa na faɗuwa. Jan har lokacin ba a daina bugun ba. Buɗewa yayi kafin ya matsa sun banko kofar sun shigo har sai da kofar ta buge shi ya faɗi ƙasa da bas. Asukwana suka afko falon suna muzurai wanda hakan ya kuma tsurar da Hajiya da 'ya'yanta suka shiga doyar yaran su. Musamman ganin yanayin su ba za su yi imani ba. Ga mun gama kaman da suke hannunsu. Don Allah kar ku cutar da mu ku faɗi duk abin da kuke so wallahi zan baku. Cewar Alhaji Mahmuda bayan ya rarrafo gaban su ya duka. Ba mu zo da niyyar taɓa kowa a cikin ku ba. Abu ɗaya kawai muke bukata da man aiwatar za mu tafi salin halin. Mene kuke bukata? Zan baku in dai za ku kyale mu. Yace cikin zaƙuwa, kaf takardun gidan nan nake so ka fito mini da su. Jiki na rawa miki ya haura sama da gudu ya ɗebo takardun. Ka tabbatar su kenan? Idan na duba na gaba wasu sai na zana maka ila a gadon bayanka. Cewar ogan nasu, wallahi duka ne. A wuri ɗaya nake tara su dama. Ya faɗa jiki na rawa. Goje lalubo mini iya ne ɗin nan na cikin akwalarka. Kai kuma bincike mini takardun nan. Ya mayar da idonsa kan Sara suka, take ko suka fara aiwatar da aikin da ya basu. Idan mai yagi ne ya sauka akan wani hoto da ya faɗo daga cikin wasu takardu da yawanci kalar gefe. Dukawa ya ɗauki hoton yana dubawa. Wane ne a cikin hoton? Ya tambaya idonsa kan Alhaji. Ni ne, hoto na ne lokacin ina saurayi. Ya amsa cikin in'ina. Take wani tunani ya zo wa mai yagi a ƙwanyarsa. Kai ku dakata, an samu matsala, ya ce da su. Wace irin matsala kuma? Ku tsaya akwai matsala cikin aikin nan. Duk suka zuba masa ido cike da neman ƙarin bayani. Ya waiga ya kalli su Asma'u da suke ta haɗa gumi.
da jajayen idanunsa take suka kuma tsorewa. Ku zo mu tafi kawai, cewar ogan nasu. Mu tafi kuma ba fa mu aikin da ya kama ba. Har fa bidiyo ya ce masa idan muna aikin don ya tabbatar kar fa ka kwafsa mana fa. Waje ya faɗa, mun fasa karɓar aikin ba za mu ba. Alhaji ka yi hakuri, an turo mu ne mu zo mu ƙona wasu takardu, to kuma akwai wani dalili mai ƙarfi da ya saka na fasa aiwatarwa sakamakon wannan hoton naka da na gani. Sai ka ci gaba da addu'a da kuma sanin irin mutanen da zaka dinga bawa yarda. Yana gama faɗa suka sa kai suka fice a falon, kusan a tare suka saki wata wawiyar ajiyar zuciya. Sai da suka ji fitar su ta kofar gate sannan Alhaji Mahmuda ya fara jiyar hamdala. Yana niyyar mayar da kofar ya rufe, Hajiyan ta ce kamar fa na ji karar mai gadi lokacin da suka shigo. Mu duba Allah ya sa ba su masa komai ba. Kusan a tare suka fita harabar gidan sai ga mai gadi kwance a sume. Cikin tashin hankali Alhaji ya saka shi a mota suka tafi kai shi asibiti shi da Hajiya Khadija yayin da suka ce yaran su tabbatar kowace ta rufe kofar ta kam. Kai tsaye asibiti suka nufa da mai gadi. Garin ya tsit, titi ma ba kowa sai hasken fitilu kasancewar dare ya tsala. Suna zuwa masu aikin dare suka karɓe shi don tunanin safe suka jima da tafiya, take likitoci suka fara bashi taimakon gaggawa. Kai wallahi ba za mu bar abin nan ya tafi haka ba, sai mun ɗauki mataki. Dole ne a nemo yaran nan su faɗi wanda aiko mana su, cewar Hajiya Khadija cikin faɗa. A'a Hajiya, mu kyale su kawai tunda ba su yi mana komai ba. Ko ma wane ne ya je don kai shi, tunda ni Allah ya ga zuciyata, na riƙe shi da zuciya ɗaya. Bana nufin kowa da shiri, kin ga Allah ba zai taɓa ba wani damar cutar da ni ba. Alhaji Mahmuda ya faɗa cikin takaici. Wallahi Allah ba za mu rufe abin nan ba. Kana gani farijiya muka tsallake da baya. Kalli halin da mai gadin ka ke ciki. Sannan a yadda suka shigo gidan nan babu abin da ba za su iya ba. Ga mu da 'ya'ya mata, kawai dai Allah ya tseratar da mu daga gare su. Kuma baka tunanin su kuma dawowa tun da ba su aiwatar da abin da ya kawo su ba sun tafi. Tsab zai kuma tunzura su dawo. Kuma kin yi magana fa Hajiya. Gaskiya maganar ki abin dubawa ce. Alhaji Mahmuda ya faɗa. Da jinjina kai alamar tabbatarwa. Su suka tsaya akan mai gadi har sai da jikinsa ya sauki sannan aka sallame shi. Bayan kwana 3 ya dawo bakin aikinsa. Don Alhaji Mahmuda ne ma ya samar masa wanda yake kwana da shi a asibitin cikin yaransa ya biya shi. Magaji na cikin sel ya haɗa kai da gwiwa gaba ɗaya abin duniya ya ishe shi. Ya rasa me ke masa daɗi. Wurin idan ban da wari da zarni babu abin da yake ga uban sauro yadda ya ga rana haka ya ga dare. So yake yi wanka a sallolin da suke kan shi amma babu dama saboda ya ƙinƙimi wurin. Daga can harabar station ɗin kuma Hajiya Khadija ce ta shigo a fusace. Asma'u da Firdausi na biye da ita. Ina abin da ba zai taɓa yiwuwa bane ba ma. Wannan ai maganar banza ce, maganar wafi. A ce an sace wannan wayar daga siyanta, dole ne ma a fito da ita ko a biya kuɗin wayar. Sannan da zuwa Hajiya, dan sandan ya faɗa. Yau sannan mu ya ake ciki? Ya faɗi yadda yayi da wayar? A'a, muna kan tuhumar sa ne dai, amma har yanzu cewa yake ba shi bane. Ku fito mini da barahan nan na ganshi. Dole ne sai ya fito da wayar nan ko kuɗin da ya siyar. Kai Sajan Bala, fito mata da yaron nan. Ya ba na gefen sa umarni. Juyawa ya yi fisal ɗin ya ce masa ya taso ana son ganin sa. Cikin jan kafa ya fito, ya so wurin su kan shi a ƙasa. Wara masa ido take ta tafi wani tunani. Sai kuma ta ce, "Ina barawon ne? Gashi na gaban ki Hajiya." Dan sandan ya amsa mata, "Wai wannan kake nufi?" Ta ce tana nuna magaji. Kai ya gida mata sai ta hau girgiza kai kafin ta ce, "Wannan yaron ba barawo bane, ba zai dauki waya ba." Hajiya baki san halin irin wannan yaron bane shi yasa. Wurin kin ganshi shiru-shiru, karki mamaki ya aikata abin da ya dame shi wannan. Ya aikata abin da ya dame wannan ya shanye. Da dan sandan ya faɗa. Duk da haka ina tantama gaskiya. Asma'u, kun tuna yaron da nake baku labarin ya tsinci wayata ya kawo mini? Kai ta gida alamun ta tuna. To shine wannan. Ko ba kai bane, ka gane ni kuwa? Ta mayar da idon ta kan magaji. Dagowa ya hankali ya kalle ta kafin ya ce, "Na gane ki Hajiya. Ba ke ce kika yarda wayar ki ba na tsinta na kai miki?" Tabbas an yi haka. Gaskiya dai ku kuma tsananta bincike. Domin yaron nan wayata ta faɗi ina zuwa gida na karɓi wayar Firdausi na kira layin nawa. Ga mamaki na ta shiga. Ya ɗaga ya ce min tsintar waya yayi. Na ce, "Yana ina yanzu haka?" Ya mini kwatance kuma na je na same shi a wurin na karɓi wayata har na bashi tukuici ya ki karɓa. Ƙarshe sai saka masa nayi cikin aljihu. To ta yaya wanda zai tsinci waya ya bawa mai ita a ce zai saci ta wani? Kowa ya shiru a police station din. Sai can dan sandan ya ce abin nan da daura kai gaskiya. Dole sai an kuma nemo mai shagon. Idan ta kama su biya kuɗin wayar ma sai su biya tare. Ana tsaka da maganar ya sallama ya shigo. Dan halakka ki an fito. Yanzu ake maganar ka. Cewar dan sandan. Karasuwa ya ciki shi ma kafin ya ce ni ma ko ina ta zabga sauri na zo. Ya karasa yana zara hannuwa cikin aljihunsa ya fito da waya ya mika masa. Amsa ya idonsa a kansa cike da neman ƙarin bayani. Wannan ita ce wayar da ake kisa kanta. Wato abin da ya faru duka laifina ne. Ina mai bada hakuri da farko kamar yadda kuke gani wayoyin ne iri ɗaya ne ko? Ya karasa yana ciro ɗayar ya mika masa karɓaye ya jujjuya su yana gyaɗa kai. To abin da ya faru na karɓo wayar tata nake cewa iri ɗaya da tawa har kwaba ɗin. Na ciro ta na nuna mata. To sai yaron nan ya shigo karɓar sako. Sai na zira ɗaya a aljihu na juya don ɗauko masa. Ita kuma ta juya ta fita. Ta manta bata karɓa ba. Sai na kuma zira ta hannuna cikin ɗaya aljihun na rufe shagon na tafi. Da na je gida kuma na cire guda ɗaya bayan na tuɓa kayan ashe ɗayar tana ciki shine har aka zo ana kes ɗin nan da zaton shi ya ɗau wayar. To sai yanzu kwatsan matata ta zo ta kawo mini wayar ta ce na manta ta a gida.
sai da ta zo wanke mini kayan ta juya a ciki. Kawai na tafi tunani take komai ya dawo mini dalla-dalla. Aiko ban yi ƙasa a gwiwa ba na tuna yaron nan na tsari tun jiya na taho yanzu. Yanzu dai ga wayar ki Hajiya sai yayi hakuri. Allah ne ya rubuto hakan sai ta faru. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka fitar da ni. Ciwar magaji cikin farin ciki sai kuma ya fashe da kuka. Nan dai suka shiga bashi hakuri. Hajiya Khadija ce ta buɗe jaka ta ciro kuɗi ta mika masa girgiza kai karmi haka da kai yaro. Idan ka ki karba kamar baka hakura ka yafe ba. Kaga abin da na taba faɗa maka ka ci gaba da halinka dama shi ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Haka ne na gode Hajiya. Ya faɗa yana karba abubuwansa da aka karba a station din. Suka ce zai iya tafiya sun sallame shi. Kuma miƙo masa rafar 100 ta ya karba yana godiya ba komai. Ka wayar kama na saka maka nan bata. Duk lokacin da kake neman wani taimako kai tsaye ka tuntube ni kofa a buɗe take. Mika mata wayare da saka masa lambar juya ya fita. Mai shagon ne ya biyo bayan sa kai hakuri fa kanina. Ya faɗa ba komai na gode sosai domin ba dan kai ba na san da yanzu ina tsare kuma ta yi har birsin din sai na ji. Wanda ina naga kuɗin biyan kuɗin waya haka ne Allah ya tsara gaba amin. Daga nan suka rabu shi ya nufi shagonsa shi kuma magaji ya nufi gidansu. To masu sauraro bara mu dakata nan kafin mu damu ɗora daga inda muka tsaya mu ma muke mai gara cewa ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi kuma ita gaskiya ɗaya ce daga ƙinta sai bata kana kuma mai gaskiya shi ke da riba. Masu sauraro a ci gaba da bibiyar mu a taɓa gararrawar sanarwa a taɓa likin da sharing wa 'yan uwa. Muna godiya masu sauraro cikin wannan tasha ta mata nishaɗin masoya nake mai cewa bisalam mun gode.